ya danna mute. To shikenan sai ka minimize ka koma can inda muka fito yanzu. Gashi kamar haka. So sai ka yi back. Kun ga mun dawo a home ɗin. Idan ka zo nan kawai kai cancel. Ga alamar cancel a nan gurin. Kai cancel saboda ya maida mu inda muka fito. So gashi nan mun dawo a wannan home ɗinmu. Sai mu ƙara komawa mu tafi can cikin wannan ɗigo-ɗigon ko mu taɓa nan. Dama ai badge ne za mu je to kana iya taɓa nan direct zai kai ka can ciki. Ko ka taɓa can ya kai ka duk inda ka taɓa dai zai yi. Yanzu ma bara mu gwada taɓa nan. Zai kai mu gurin kai direct ba ma sai mun tsaya wani wannan ba. So gashi nan mun taɓa. Kun ga ya dawo da mu gurin ko? So yanzu za mu je mu yi wancan na gaba. Mun yi wannan. Mu yi wannan Telegram sai mu zo mu yi wannan. Kun gane? Za mu je mu yi following ɗinsa a X. Gashi nan na faɗa muku wannan ɗan rubutun na ƙasa follow on X shi kaɗai za ka taɓa. Yauwa sai mu taɓa shi kamar haka. So gashi nan za a je da mu Twitter, mu yi authorizing na Twitter ɗinmu. Yauwa idan Twitter ka ba ka yi login ɗinta akan wannan ba me take da suna? Akan Twitter ɗinka ba. Sorry akan Mrs ɗinka ko Kiwi ba. So za ka ga ta nuna maka sign in kamar yadda za ku gani a wannan. Na sign in. Gashi. To za ka danna sign in. Idan kuma already tana a kai ne kawai za ka ga ta nuna maka authorizing sai ka danna authorize. So yanzu za mu zo mu sign in kafin nan sannan sai mu dawo mu authorizing ɗin. Bara in ɗan dakatar da bidiyon. Yauwa to gashi yanzu na gama login. So yanzu na saka password da username ɗina na Twitter. Gashi nan ina accessing ɗinsa. Yauwa kun ga gashi yanzu ya dawo ya nuna mana authorizing app. Gashi nan gurin nan da yayi shuɗi. Gashi authorizing app. Sai ka danna authorize. Akai authorizing. To shikenan insha Allah sai kuma mu ƙara komawa. In ya maida mu baya direct shi farin layam da in kuma ya maida mu ba sai mu koma da kanmu saboda tsaro. Yauwa gashi nan bai riga ya maida mu bayan ba amma ga fejin nan yana ma sa mana wani 404 waye. So yanzu da abin da za ka yi kawai kai back. Ka danna back. So ka san kai authorizing Twitter ɗinka. Ka ƙara yin back. Sai ya maida kai can inda muka fito yanzu. Wato kamar dashboard ɗinka na Dove ɗin. So kun gane ko shi Dove ɗin nan yawanci tax ɗinsu ko wancan da muka yi za ku ga duk wanda ya samu abun nan to gaskiya airdrop hunter ne na gaskiya. Saboda me in dai kai ba airdrop hunter ba ne zai wuya ka iya cika sharuɗɗan da suke cewa abu saboda kuma irin waɗannan project ɗin gaskiya an fi saka musu rai saboda me ba su zo za ka ga suna saka abu concrete taxes. Wani abun ma yana da confusing sosai ka rasa ta ina za ka bi ka yi shi. Sai ka ƙara back. Haka za ka yi ta yin back har sai ya dawo da kai can inda muke home ɗin. Yauwa gashi mun dawo home. So yanzu mun yi na farko wannan sannan mun zo mun yi wannan. To za mu zo mu yi wancan na uku na menene follow on Discord. To yanzu insha Allah shi za mu yi. Sai ka danna wajen follow on Discord ɗin shi ma sai ka ɗan jira shi. Yauwa gashi shi ma ya zo. Shi yanzu kawai abin da za ka yi shi ne za ka danna authorize. Kawai abin da za ka kenan. Dukansu gaba ɗaya dai duka abun ɗaya ne sawa'un abin da kai a wancan shi za ka yi a wannan. Idan misali shi ma Discord ɗin ba kai login ɗin shi ba in ya zo ba zai sa maka authorizing ba kamar yadda kuka gani. Zai ce maka what kai log in ka saka password da username. So yanzu mu namu already yana a kai gashi nan kawai za mu danna authorizing ɗin nan gashi a ƙasa. Za mu danna authorizing. Idan ya yi authorizing sai mu ƙara komawa back to our main wannan. Yauwa gashi muna jira ya authorizing yanzu. Yauwa gashi ma ina gashi zai ya komar da mu can baya. So wannan congratulations ɗin me ake mana new badge unlock.
congratulations, you have successfully got badge. Yawwa to gashi nan suna mana murna cewa mun samu wannan badge din. So amma bara mu taɓa nan mu ga me zai faru. Ga nan an sa go to badge. Ina ganin zai komar da mu can home din ne, mu ci gaba da taxes din mu nan za mu taɓa. Of course gashi nan zai dawo da mu. Yawwa ya dawo da mu. So yanzu ina ganin abin da ya rage mana shine za mu yi wannan gashi wannan complete KYC shine yanzu za mu yi. So bara mu zo mu yi shi mu gani mun taɓa. Za mu ɗan jira shi kafin nan ya buɗe mana. Yawwa gashi ya kawo mu nan sai ka danna nan gurin da aka saka continue din nan, proof of citizen. So nan gashi daga can ƙasa an sa continue, sai mu danna continue. Gashi nan waye end to end zero knowledge waye da sauransu gashi nan dai. Duk ba wannan ba, kawai start verification za ka danna, ko kuma kafin ka danna start verification ga wani guri za ka taɓa nan. Wannan ga wani ɗan tick nan ka taɓa shi ya koma yayi green. Sannan sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka sa start verification. So gashi nan na taɓa, kun ga ya koma ya ɗan yi tipping haka. So gashi nan na danna start verification. So kai ma ɗin haka za ka yi. Daga nan ina ganin verify na fuskan ka zai baka ka yi ko wani abu makamancin haka. Gashi nan yana loading. Yawwa gashi yanzu ya kawo wajen proof of citizen. So shine gashi nan matakan easy 3-step to preserve privacy. Scan your ID by mobile phone. Za ka ɗauki hoton, za ka yi scanning na ID card naka. Scan your face, sannan za ka ɗauki fuskanka. Sannan sai na uku get your proof of citizen shine POC. Proof of citizen and SBT. Wannan SBT din ban identify ɗinsa ba. So shi ma za ka zama ka yi ready da shi. So bara mu shiga muga ko Allah zai sa. Za ka danna wajen verify din nan da fari. Sannan ga guri na an sa select country. Yawwa za ka zo ka zaɓi ƙasanka. A Najeriya ƙasanmu ta gado. Ƙasan Baba Buhari da wannan Tinubu. Yawwa to gashi nan za ka zaɓi wani irin abin nan za ka yi amfani da shi. Ga passport, ga identity card. So idan passport gare ka sai ka danna nan. Idan kuma irin kamar national identity card ne da kai sai ka danna na biyu nan. So za mu yi amfani da na biyu da national ID card zan yi. So gashi na yi taɓa. Sannan sun ce mun in yi okay. Sai ka taɓa wannan gurin hoton use portrait orientation. Kamar ka ajiye shi a daidai ba a kaikaice ba, misali ba ya zama a daidai ba ya zan ce muku. Ai kun dai fahimta, use portrait orientation. Turn off the flash on your camera. Turn off kamaran ka ya zama a kashe. Use a dark background. Background ɗin ka ya zama mai duhu inda za ka yi wannan ɗin. Ensure good lighting with a glare. So wannan shi ne criteria ɗin. Abin da za mu yanzu shine za mu danna continue. Please have your document ready. Da fari sun ce scan your ID. Za ka yi scanning na ID ɗinka. Sannan ka tabbatar document ɗinka sun yi ready. So yanzu za mu danna continue insha Allah. Which can be this? So okay, za mu yi allow na appdop.org want to use your camera. Suna tambayan mu ne za su yi amfani da kyamarar wayan mu waye da sauransu. Sai mu danna allow. Ga allow ta nan gurin kuna gani ga allow. Sai ka danna allow. To gashi nan ni ma na danna. This site cannot ask for your permission. Try again. Okay, let me try again. Okay. Sorry, ashe sai ina ganin kamar sai mun taɓa wannan gurin ne. To abun ne yau na fara shigowa ne, shi yasa gashi nan sai fama muke until I close this site for 1 week forever 24 hours. Kun ga kada iya selecting wannan 24 hours ɗin kawai. In sun baka wannan option ɗin irin nawa gashi for 24 hours.
sai ka selecting, sai ka selecting sai ka danna allow. Kai haka ma ba zai tafi ba. Wai bari daga da bidiyon ina ya tafi ku gani daga baya. Yauwa kun gane na gano matsalan a wayata. Muna da ɗan rikici da wasu application kamar irin su Bybit, irin me yake da suna? Wannan ba OES ba, Oba. Duk ba ta ɗaukan su. So wannan ma ina ganin ya shigo cikin rigimar. So amma dai zan gane damuwan. Gashi yanzu ana cewa no camera have been recognized, please make sure your device is working properly. So na san taku insha Allah za ta, idan ta in kun zo nan kawai za ku zo ku yi scanning na abin din na muku bayanin abin da za ku yi insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shine a takaice. Idan kun gama wannan za ku yi baya shi ma ɗin wannan in kun gama shi sai ku yi baya. Akwai wani wanda za ku ƙarasa. So bari in nuna muku shi kafin in yanke bidiyon. So don wannan ne farkon shigowanka wannan site ɗin namu da Allah ya kai mana subscription, saboda ko da mun ɗora wani airdrop ko wani abu wanda za a iya samun alkhairi da shi kaga za ka iya gani da wuri. So Allah ya taimaka mana. Ok, waje na koma. Na so in ɗan fita kafin in je in gane in daidaita damuwa. Kun ga ya ƙi tafiya. So a ƙasan wannan tax yauwa ya dawo. Da zan ce a ƙasan wannan tax ɗin akwai verifying na email kamar haka. Gashi za ku gani a nan. Kun ga wannan muke a kai. Sannan akwai email verification. Ban saka mai wannan aro ba shi kun ga shi. So shi ma za ku yi shi. Gashi nan insha Allah. To daga nan dai da abin da ke nan Allah yadda. Waɗannan na ƙasan ban tunanin suna da wuya. In ma tax ne ba su da wuya. Ba ma taxes ba ne nake sa rai insha Allah. So wannan dai shine a takaice. Allah ya bamu sa'a da rabo mai amfani. Masha Allah.